To tunda Allah ya sa kun kammala secondary school lami lafiya, aure za a yi ko za ku ci gaba da karatu? Su suka haife mu ko mu muka haife su? Mu da muke nan hankalinmu ba zai kwanta ba, su da suke can ba za su kwantar da hankalinsu. Allah ya sa ma kina karatun a makaranta. Ai tana dan karatun amma dai fa gaskiya ta kuma yi da hankali akan soyayya. To shikenan ni ma zan tona miki asiri. Allah ya ƙara sauwan kake. Ni fa kin san akwai kifin da nake bi a gidan nan. Sai ka zo take buya. Kana tafiya take sharholiyarta. Yasa baka da cika alƙawari? Kin ga na makarar lokacin da nake zuwa ko? San yanayin aikin namu ne. Ba komai na san ai uzuri ne. To me yasa kika ce kina sona? Kawai saboda zuciyata ta aminta da. Sai kin mana uzuri. Na sai aikin kullum idan ka zo gidan nan zan baka 2000. Gobe na fita wa zai ba kuma. Ai gwara ki bani ci gaba da aiki na. Wannan uban waye? Dan makarantar mu. Shut up! Ai ba su kirgo ba. In ba kyanan yaushe zan yi haka? Yarinyar nan ta kawo min saurayi har cikin gidana? Ba na tara su ne musu magana aure ba su kawo magana karatu, kuma ni ba irin mazan nan lusari bane da za su sa doka a gidansu kuma a kare. Duk mutumin da yake da riƙon amana to ba zai taɓa taɓewa ba duniya da lahira. Ka ba su tarbiyya ta gari. Zai iya riƙewa kuwa? Za ka zo ka sami gidan nan kamar kana nan in Allah ya yarda. Classy babes. Na zan shiga nominis na masu kuɗin duniya. Yanzu dan gwatan nan kaɗai da kike gani to shine mai kuɗin da duk duniya babu wani baki da ya fi shi kuɗi. Na ce baka ba wa katan kuɗi hau ka suke sawa. Ya aka yi kura kyaci da gashi. Ai kai faɗan gaskiya ka bata tashi sai an ce ba ni. Dan Allah zazzago min su. Ta nake so ki haɗa da ita in ji matsalarta. Ita babu ce kawai matsalarta. Gaskiya ne ina matukar son kuɗi ne nan da ka gani. Ka tawo min da fura irin mai kwakwan nan. Idan na ji maganan nan a gurin wani wallahi Allah sai na dore ka. Fura kawai bayan fura ba kya son komai? Haka za ka kare da tsiyarka. Ta yaya babba da ni zan dinga bin yarinya har gida? Haka yake wallahi. Duk abin da kika shirya ki faɗa mu. Tunda yayanki yake kamun furan nan nake sha. Ni sai in tashi in rinka ji na duk wani iri kamar jikina a mace haka. Ban taba jin wanda aka ce gashi ya kusanci mahaifiyarsa ba. Yanzu menene abin? Gashi ya kuma ka. Na sani ya abin. Sai da na ce maka mata suke sa mutum ka ce mun kuɗi kake so.